Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Gazali Ahmad. Kamar yadda muke ta magana akan tracker base software ɗin 'yan kasuwa, software ɗin 'yan kasuwa ce. Software ɗin za ta taimaka wa 'yan kasuwa ta hanyoyi da dama, musamman 'yan kasuwan da suke da like reshina branches da yawa na kasuwansu da 'yan kasuwan da irin ba sa zama. Irin kana barin mutane a shago su suke tafi maka da kasuwancinka, amma kuma kana son ka rinka managing, ka rinka sanin ya kasuwancin yake tafiya duk da kai baka zama. To wannan yakan yi wahala ya kasance an dinga kiraye-kirayen waya kenan, ko kuma ya kasance dole duk lokacin da tsawon lokacin da zaka ɗauka baka shago ya kasance kuma dole sai ka zo shago zaka ga ya abubuwa suke tafiya. To mun kawo muku tracker base ne don ta taimaka muku, ko da baka shago, ko da ka yi tafiya, ko wani abin ya faru za ka iya sanin ya kasuwancinka yake tafiya. Cinikin da ake a kasuwancinka yana ƙaruwa ne ko yana raguwa? Kuɗin da ake kashewa a kasuwa wanda an je kasuwa za a ci abinci, za a sa data wa POS, za a yi abubuwa da dama, an biya kuɗin hayar shago da wannan. Akwai mutane da yawa 'yan kasuwanmu da ba sa lissafa wannan. Kawai ana kasuwa ne ba a lissafa abin da ake kashewa, kuma kasuwa ba za ta tafi ba lissafi. Kawai ya kasance ana kasuwa ana samun kuɗi amma kuma ba a lissafa abin da ake kashewa. Ni a ganina kuma mutane da yawa kasuwa ba ta tafi a haka ba, ya kamata a ce ana lissafawa. Akwai abubuwa da dama da tracker base za ta taimaka maka wajen sanin nawa ma za ka sai da kaya, like nawa ka siyo kaya, nawa za ka sai da su. Ba da bayani guda ɗaya. Kasuwa ce kana da yaran shaguna, sai ya kasance yaron shagonka baya nan, ko kuma ka kawo wani sabon yaron shago da zai zo ya zauna a shago ko wani abu. Sai ya kasance sai an zo ana lilliga farashi, nawa za a sayar da kaza, nawa za a sayar da kaza, nawa za a sayar da kaza, ko kuma ya kasance a dinga kiran waya. Customer ya zo yana jira ya ce kaza, bari na kira oga. Oga nawa za a sayar da kaza? Ka faɗa mishi ya ƙara ce maka to kaza fa, ka ƙara ɗaukan waya ka ce za ka kira waya, ko kuma ka kira oga ma ya shiga wani meeting ko wani abu da ba zai iya sauraron ka ba. Amma da tracker base inda za ka yi amfani da ita wajen sai da kayanka, wajen tafi da kasuwancinka, ko sabon mutum ka ɗauko yau ka ajiye shi a shagon ka koya masa yadda zai amfani da ita, ka gama. Ana tambayar sa nawa ne kaza, da wayarsa ko da kwamfuta ko da tablet wacce take a shago, mutum zai iya searching sunan product ɗin da customer ya tambaye shi. Yana searching zai gani, a'a kaza farashinsa kaza, carton kake so, roll kake so, pieces kake so, pakiti kake so, kowanne da farashinsa. To kaga wannan zai taimaka wa abubuwa da yawa. Like 'yan uwana 'yan kasuwa ne, sanda na fara zuwa kasuwa za a kai ka shagon wanda yake nan, sai zai ɗauki sati biyu sati uku ana so wai ka haddace farashin kayan da ke shago. Wannan ma ai wani aiki ne, a ce sai ka haddace kayan farashin da ke shago. Bayan kuma haddace farashin kayan da ke shago, tafiya yake yi yau gobe jibi, yau gobe jibi, sannan za ka iya riƙewa haka. So tracker base za ta taimaka maka wajen yin wannan, kuma za ta taimaka maka wajen gane like ma'aikatan shagonka waye ya sai da kaya rana kaza, waye ya sai da kaza. Za a samu matsala da customer zai je ya dawo an sai mishi da kaza, maybe ko ya expire ko an sai mishi da kaza dai, to kuma a zo a rasa ranar waye yake a shago waye ya sayar masa da shi, wannan ya zo ya zama damuwa. Amma customer yana dawowa, ko kun bashi receipt ko ba ku bashi receipt ba, idan kuka tambaye shi yaushe ka zo ka sai kaya, in ya faɗa za ku yi searching date ɗin da ran da customer ya zo ya sai kaya, ko kuma me ka siya, za ku yi searching na abin da ya zo ya siya, ko kuma date ɗin zai fito, za ku ga waye ya sayar masa da wannan kayan. Za ku ga idan ma matsala aka samu ko wani abu, kun ga daga inda matsalar ta fito haka. Sannan tracker base idan ka zo shigar da bayanan irin kayanka, irin kayan da ka siyo yau, an siyo kaya, kawai za ka samu mutum ɗaya ko kai kana oga, kana koma gida ka siyo kaya ka kai shago, za ka zauna da invoice, za ka shigar da bayanan su ne, ba dole sai kana shago ba. Za ka shigar da bayanan an siyo kaza, carton kaza, an siyo kaza, pieces kaza, kuma ga farashin da aka siyo, ga kuma farashin da za a siyar. To wanda suke shago ko kai da kake shago, kawai duk wanda ya zo siya za ka yi searching, za ka sayar masa da kaya da komai. To wannan tazarar abin da aka siyo kaya da abin da za a sai da kaya shine zai rinƙa lissafa maka ribar da ka samu. To wannan ribar a rana za ta lissafa maka yau kaza ka samu riba, gobe kaza ka samu,
sati ɗaya za ta lissafa maka ribar sati ɗaya kaza ka samu, za ta lissafa maka ribar wata ɗaya kaza ka samu, za ta lissafa maka ribar wata uku, wata shida, shekara ɗaya. Sannan ko bayan shekaru in aka zo aka ce shekarar ta wuce nawa ka samu a shagon ka, za ta taimaka ta lissafa maka. So yanzu misali ga wannan dokar tax ɗin da aka kawo. Idan suka zo su abin da suke so su sani shine ribar nawa ka samu. Daga cikin ribar da ka samu a wannan shekarar to percent kaza nasu ne. To kana kasuwanci baka san a wata ba ma riba ka samu ko faduwa kai, wani watan ya zo riba ka samu ko faduwa kai, ta ya idan jimillar shekara ta zo kawai jimillar shekara ta zo zaka ce ka samu ribar kaza bayan baka san daki dakin kan ribar ba. Software ɗin za ta taimaka maka wajen sanin wannan ribar da ka samu na shekara. Software za ta taimaka maka wajen ko masu wannan ɗin haraji sun zo ka san ribar da ka samu ba sai an zo an ɗauko littafi ba ana ta wani lissafi ko wani abu. Sannan kuma za ta taimaka maka wajen yin lissafi da kanta za ta riƙa lissafa maka. In aka zo aka ce kaya ba ruwanka da calculator yanzu a shago. Ba ruwanka da wannan kawai duk abin da ka shigar zai lissafa maka farashin abubuwan da aka siya total ɗinsu kaza ne. Idan ma ka ba mutum discount akan abu za ka iya saka ka bashi discount akan wannan abun. Idan kuma ka bashi discount akan irin jimillar gaba ɗaya siyayyar da yi ne kawai sai ka ce bari ka ci mishi 2000 ko 500 duka za ka iya sakawa kuma zai ajiye maka record cewa ka ba da wannan discount ɗin. Kuma wannan discount ɗin zai fita ne daga ɗan cikin ribar da za ka samu na wannan cinikin da aka yi. To ga masu irin lissafin wata shida shekara yayye na 'yan kasuwa ne, 'yan uwana 'yan kasuwa ne. Duk sanda aka zo aka ce min gobe za mu yi lissafi a wancan shagon raina ɓaci yake yi. Saboda za a hana ni bacci. In muka fara lissafin nan ba a fara lissafin nan ma misali sai an tashi kasuwa wani irin shagon cikin unguwa da waye sai an tashi kasuwa karfe 10 ko 10:30 ko 11 sanda bawa ya kamata a ce ya huta sai a zo a ce to za a fara lissafi. Kaza guda nawa ne, nawa aka siyo shi kaza, an dinga yi wani sai a kwana, wani sai a kwana biyu ana yi, wani sai a kwana uku ana yi. Idan ka fara amfani da tracker base baka hutar da kanka ba na ɗan kasuwa baka hutar da yaran shagon ka ba, kaga sauki ya zo maka. Haka akwai kuma irin manyan 'yan kasuwan da idan lokacin lissafi za ga suna hiring auditors. Za ka je ka hiring wasu ka zo ka biya su kuɗi masu kyau su zo su maka lissafi. Wataƙila a lissafin ma a samu kuskure ko wani abu. Alhalin kana da tracker base da kullum take maka wannan lissafin kuma kana gida za ka ga wannan lissafin haka. Sannan a tracker base akwai wani abu da muke ce mishi low stock alert. Idan kaza ya kusa karewa duk inda kaza yayi low kawai za ka samu message ko ta WhatsApp ta email ɗinka za ka samu message cewa fa kaza da kaza da kaza na shagon ka ya kusa karewa. Da Allah ba sauƙaƙe maka ba da sai customer ya zo ya ce yana buƙatar kaza wai sannan a tafi ɗaukowa ko a tafi store a je a duba babu. Kaga ka samu hanyar da ka daina wahalar da kanka ka daina wahalar da customer. Kana dannawa a wayarka ko a kwamfutar da ke shago za ka ga cewa fa babu wannan abin da customer yake nema. Duk sauƙi ya zo maka. A tracker base an maka wajen da za ka rinka aje bayanan kuɗin da ake kashewa kamar yadda na faɗa. Zai rinka lissafa maka a rana, a sati, a wata. Sai ga a wata kai a wata daman abincin da ake ci ni da bayan Allah nan da ke shagon nan da waye muna kashe kaza. Kaga me in akwai abin da ya kamata a gyara ko wani abu kaga sai ka ce to a zo a gyara abin da ake kashewa irin yayi yawa ko wani abu saboda yanzu kana sanin me kake samu a kullum, kana sanin me kake samu a sati, kana sanin me kake samu a wata. Sannan a tracker base mun maka wajen da za ka rinka aje bayanan suppliers ɗinka, za ka rinka aje bayanan idan ka ce su kawo maka kaya misali kana da supplier da ke kawo maka irin lemuka da waye sai ka lissafa mishi irin abubuwan da zai kawo maka to gaba ɗaya ba a same su ba sai ya ce nan da wani lokacin zai kawo maka nan da sati ɗaya ko wani abu ko biyu. To ta yaya za ka san kayan da ya kawo, ta yaya za ka san kayan da ya rage a kawo. Idan a takarda ne ko a receipt ne ko wani abu za a iya sakala shi ko a neme shi ko a share shi ma a shagon ma ba sani ba. Amma kana da me kana da tracker base a tafin hannunka wayarka ce ka aje bayanan ran da ya kawo maka kaya an bashi kuɗi idan ma ya biyo ku bashin wani kuɗin ka aje bayani da komai. Ran da zai zo ya nema irin ai mun ba oga kaya ko da oga baya ƙasar ko baya shago mun ba oga kaya sannan kuma akwai ragowar kuɗi da za a bamu kowa yi. Wanda ka wakilta branch manager ɗinka ko shop manager ɗinka zai iya dubawa ya ce eh haka ne rana kaza yau za a baku kuɗin ku a baku ko kuma yau wani zai biya mu bashi bari mu tuna mishi ya biya mu bashi a shigar a wuce wajen. Akwai tracker base ta kawo maka sauki da yawa da ba wai lalle sai oga yana nan ba ko oga baya nan akwai bayanan da suna nan kuma za a iya
gani an magance abubuwan da za su taso haka. Sannan Trakabis ta baka wajen damar aje 'yan bashi. Suwa muke bi bashi? Yaushe za su biya mu? Ko kuma 'yan bashin da sun biya amma akwai ragowar abin da ya kamata, akwai ragowar mutum kana masa 10,000 ya kawo maka 7 saura 3. Akwai wanda ma ka bar shago ka fita za ka tafi masallaci sai ka haɗu da shi sai ka ce a'a wane kwana biyu, sai ya ce a'a to a cikin kuɗin da kake bi na ga kaza. To kawai ka sa kuɗi a aljihu ka shiga masallaci kai sallah ka koma shago wataƙil ka manta, ko ka ɗebo kuɗi kawai ka ajiye su a shago ka manta. Baka ɗauki ɗan littafin nan na bashi ba, ko kuma wanda suke riƙe irin bashi a ka ake mantuwa. To Trakabis za ta taimaka maka wajen yana baka wannan kuɗin ko a hanyar masallaci ne minti ɗaya biyu ka shigar a Yusuf ne ya bani ina masa 10,000 ya bani 7, za ta ajiye maka Yusuf ya biya 7,000 yau saura 3,000. Akwai ran da ya ce zai biya? Akwai, sai ka shigar da ranar saboda ta suna maka a'a ba ranar, kawai za ka je aje bayanin cewa ya biya 7 saura 3. Ba kawo maka sauƙi ba da ka zo kana manta 'yan bashi kuma ga nauyin bashi, duk mun san nauyin bashi. So Trakabis kenan. Sannan Trakabis kamar yadda fara a farko na faɗa muku za ta taimaka maka wajen managing irin ma'aikatanka, irin staffs ɗinka. Irin yau wa ya zauna shago, gobe wancan ba shi lafiya bai zo kasuwa ba ko wani abu, to wane ne ya zauna. So duk cinikin da ake a ranar in an samu wani abu da za a je a dawo an san wa ya zauna a shagon haka. Sannan Trakabis yawanci muna ganin ta a supermarket ko irin babban shago ko na abu, ba su kaɗai su yi amfani da za su yi amfani da irin software ɗin nan na managing business ba haka. Mun yi Trakabis yadda ma har a waya za ka iya amfani da ita, ba kawai supermarket ba da suke amfani da kwamfuta ko wani abu, a'a a waya ma yaron shagon ka na da waya, like kana da waya za ka iya amfani da Trakabis wajen shigar da bayanan cinikin da aka yi da komai haka. So kuma ba wai iya masu provision bane ko supermarket za su yi amfani da Trakabis, a'a kana sai da kana harkar yadika ne, huluna, takalma a shagon ka, za ka iya amfani da Trakabis wajen managing business ɗinka sosai. Kana harkar sai da waya ne da kayan waya da waye, su earpiece da power bank, bluetooth da waye, duk za ka iya amfani da Trakabis wajen wannan management ɗin. Kuna sai da electronics ne, kayan wuta, duk waɗannan abubuwan za ku iya amfani da Trakabis wajen managing business ɗinku. Kuna da pharmacy, kuna sai da irin magunguna, kuna sai da su embolic pieces da duk za ku iya amfani da Trakabis wajen managing businesses ɗinku. Akwai abubuwa da yawa, businesses da yawa da za su iya amfani da Trakabis wajen managing businesses. Wannan kawai na faɗa muku kawai kaɗan ne. Harkar masu sai da lemuka da waye duka za su iya amfani da Trakabis wajen managing businesses ɗinsu. Sannan kamar yadda nake faɗa, da wayarka za ka iya amfani da Trakabis. Laptop za ka iya amfani da Trakabis, desktop za ka iya amfani da Trakabis, tablet za ka iya amfani da Trakabis a komai. Sannan za ka iya mata connecting like hardware, za ka iya mata connecting irin receiptable printer wacce aka ɗan fitar da receipt irin kana ba customer ɗinka haka, da kuma receipt na irin ajiyewa. Misali masu warehouse ko store, daga nan za a iya baka receipt na a ce to ka je store, in ka je store kana ba su wannan shaidar cewa oga like daga can an ce ku bani shinkafa buhu 5, suna duba za su ga date ɗin da komai za su ɗauka su baka a jiki, like a bayar za su ɗauka su bayar tunda mai shinkafa buhuna tana store. Akwai irin wannan matsalar da ake samu a rasa wa ya je ɗauki kaya a store, kuma akwai store keeper ko wani abu. So duk wanda za ku tura store ya je karɓi kaya za ku bashi wannan receipt ɗin, zai je store in ya ba mai store kuma sai ya bashi wannan kayan sai ya ajiye receipt cewa mai shaidar kayan da aka ɗauka yau. Kaga mai store yana da shaidar waɗanda aka turo da receipt su karɓi kaya a store. Sannan kai kuma kana da komai a tafin hannunka a kan wayarka na abubuwan da aka ɗiba a store. So duk irin wannan, so akwai wannan tamar receipt printer ɗin, akwai barcode printer irin na supermarket da kawai kai haka zai baka farashin kaya da waye, zai rinka shiga maka ta kwamfuta, akwai wannan. Sannan za ka yi amfani da like Wi-Fi irin na router don connecting network, duk da wannan haka. Sannan idan kana so ka fara amfani da Trakabis, in ka je website ɗinmu akwai prices inda za ka iya fara amfani da Trakabis. Akwai idan kana son ka rinka biya duk wata ne akwai farashinsa haka 60,000. Haka akwai in kana son ka rinka biya duk wata 3 ne akwai farashinsa kusan 200,000 da za ka rinka biya duk wata 3. Sannan kana son ka rinka biya duk shekara ne akwai farashinsa wanda ya kai 650,000 idan kana son ka fara amfani da Trakabis. Sannan idan kuma kana son a siyan maka da software ɗin ne baka son irin ɗan biyan nan duk wata ko duk wata 3 duk shekara, shi ma akwai farashinsa wanda ya kai kimanin wajen 1.5 zuwa 1.8 haka, based on features ɗin da kake so wanda za ka siye ta ka rinka amfani da ita irin ta zama mallakinka. Sannan based on package ɗin da ka zaɓa
muna da kyautar abin da zamu baka. Za mu iya baka kyautar printer ta receipt ko kuma mu baka kyautar irin MiFi wanda za ka rinka connecting like kwamfuta ka ajiye a shagonka ko kuma irin wayoyi. Akwai yaran shagon da za su ce maka to su yanzu ba a ba su kuɗin data kuma a zo a ce sai sun yi amfani da wayarsu da data ɗinsu suna shigar da bayanai. Za mu baka kyautar MiFi. In ka ajiye wannan MiFi ɗin duk za su yi connecting. MiFi na shago ne. Kawai yana shago. In kun shigo shago za ku yi connecting ku yi kasuwancin ku na shago. Sannan za ku yi connecting wannan MiFi ɗin da irin POS ɗinku da ake biyan kuɗi da komai. So za mu baka kyautar wannan. Wannan is just all based on package ɗin da ka zaɓa sannan za mu baka kyautar wannan. To I think takaitaccen bayani kenan yau da na muku sosai akan Trakabes kuma muna nan muna jiran ku. Sannan akwai aggregator platform platform akan Trakabes. Shi aggregator like kowa aggregator ne. Idan ka yi rajista akan Trakabes ka zama aggregator. Kana yin rajista za mu baka kyautar 5,000 akan platform ɗinka. Idan ka ɗora yaran shagon ka musu creating account matsayin yaran shagon ka kowa zai samu kyautar 5,000. Shi ma yana da wallet ɗinsa wacce akwai kyautar 5,000 a ciki. Idan kana yaron shago ko kuma kai ne mai shago kuka fara amfani da Trakabes kuka gayyato wani ɗan kasuwan na kusa da ku mafi kusa da ku ko wani ɗan kasuwan ɗan uwanka ko wani abu in ka gayyato shi kana da commission. Kana yaron shago ma ka je ka gayyato wani abokin kasuwancin ko wani ɗan uwan naka shi ma ya zo kana da commission. Commission ɗinka daban kai ka gayyato shi commission ɗin oganka daban. Like kowa yana da wannan commission ɗin nashi. Sannan kuma idan kana da aboki ko ɗan uwa wanda irin yana wasu abubuwan shi amma yana son ya ɗan ƙara samun kuɗi yana neman wata hanyar da zai ƙara samun kuɗi za ka iya gayyatarsa da referral code ɗinka ya zo ya rajista a san aggregator. Yana yin rajista yana da kyautar 5,000 shi ma sannan kuma idan ka gayyato shi kana da kyautar 2,000 saboda me ka gayyato shi ma ya zo kan platform ɗin. Sannan idan ka gayyato wani business ko shi ya gayyato wani business ɗin kuna da 20% commission na abin da ya biya. Haka idan ka gayyato shi ya zo yana biyan monthly duk wata in ya making subscription ɗinsa za a baka subscription za a baka payment ɗinka commission ɗinka na 20% har tsawon wata 5. Idan na wata uku ne za a ɗauki tsawon so 3 ana baka wannan commission ɗin naka. Haka na shekara haka kuma idan mutum ya sai software ɗin. Ka ga me an ƙara baka wata damar me da za ka samu kuɗi. Ko kuma an baka damar da zaka gayyato ƙaninka, yayarka, ƙanwarka ko wani abokin naka kai ga wata hanyar da zaka samu kuɗi. Abin da za ka yi ba wani abu bane mai wahala. Kana da ɗan uwa da yake kasuwanci ko kuma akwai mai kasuwanci kusa da ku ko mai wani pharmacy ka masa bayani akan Trakabes yadda za ta taimaka wa kasuwancin shi. Ka gayyato shi idan ya zo yana amfani da Trakabes ya biya kuɗi kai ma ka samu commission. Ka ga mai ɗan albashin da kake samu ka samu shaguna 5 ka ga sai ai wata 3 wata 5 kana ɗan samun wani abu ka ko na cefanen ka ai malam Hudu ka rage. So muna son abu ne wanda za a ce kowa ya samu kuma kowa ya ji daɗi kuma me kowa ya taimaki kowa. So Trakabes kenan za ku iya fara amfani da Trakabes ko kai rajista a aggregator idan ka ziyarci shafinmu na www.trakabes.ng ko kuma ku tuntuɓe mu ta lambar waya kamar haka 07066 ku mana magana ko ta WhatsApp ko ka je Instagram ko Facebook kai sacin Gazali Ahmad. Za ka gani ka mun magana a kai haka ko kuma website ɗin company ɗinmu nan ma in ka bi mu ta Instagram ko Facebook za ka ga duk inda za ka ga post ɗinmu za ka gan shi haɗe da na kamfanin mu duk inda kuka yi mana magana insha Allah muna nan kuma za mu ba ku amsa. Sannan yadda Trakabes take idan kai rajista da mu za mu koya maka akwai training session za mu maka training kai da ma'aikatanka ne da za ka yi amfani da shi da za ka yi amfani da Trakabes sannan kyautar da za mu bayar ko printer ne idan kana amfani da waya akwai bluetooth printer ma da za mu baka kyauta wacce za ta taimaka maka fitar da receipt idan kana amfani da waya ba kawai sai mai computer ba irin su MiFi din nan da waye shi ma haka duka za mu ba ku sannan mu muku training mu muku connecting komai in ma da waya ne inda tablet ne inda computer ne sannan kuma mu ba ku wannan kyautar abubuwan. To sai mun ji ku kuma da fatan Trakabes za ta ci gaba da taimakawa 'yan kasuwa a haka muna da mutanen da suke kai pharmacy da supermarket kuma kullum san barka suke yi alhamdulillah mun taimaka kasuwancin su sun taimaka mana mu ma Allah ya haɗa mu a ladan gaba ɗaya mun gode.